Yanzu haka dai tsoro ya mamaye tsohon birnin Kano yayin da sarakuna biyu da ke hamayya da juna, sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu da aka dawo da shi da tsohon sarkin Kano Aminu Ado Bayero da aka tsige, suka bayyana shirinsu na yin sallar Juma'a a babban masallacin Juma'a na fadar sarkin. Wannan kafa dai ta rawaito cewa tuni mai martaba sarki Muhammadu Sunusi na biyu wanda ke zaune a fadar kuma kusa da masallacin da ake fafatawa, ana sa ran zai jagoranci sallar Juma'a raka'a biyu. Mai martaba sarki Muhammadu Sunusi na biyu zai jagoranci sallar Juma'a a babban masallacin fadar a matsayin sarkin birnin kamar yadda sanarwar ta bayyana. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun ɗan buran Kano Munnar Sunusi Bayero ta bayyana matsayar mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu zuwa masallacin domin jagorantar sallar Juma'a. An fitar da sanarwar ne a daren ranar Alhamis. Sanarwar ta ɗamburan ta gayyaci mazauna Kano da su zo su saurari wa'azin da sarki Malam Muhammadu Sunusi zai gabatar. Sai dai kuma a ɗaya gefen wata sanarwa daga wani hadimin mai martaba sarki Alhaji Aminu Ado Bayero ya gayyaci jama'ar yankin da su zo tare da shi a masallacin Juma'a na fadar sarkin domin gudanar da sallar Juma'a a yau. An bayyana cewa za a fara tafiya zuwa masallacin fadar sarkin ne da ƙarfe 12:30 na ranar Juma'ar yau. Sai dai har yanzu 'yan sanda ba su ce uffam ba kan wannan ci gaban da aka samu.